So mata, I'm here for you today. So abin da nake so in ce shi, abin da nake so in yi magana akan shine ina so in yi magana akan mata masu irin barcin bala'in nan. Wai sai ka gan bara su tashi shi zafi su shirya ma mijinsu breakfast da wasu abubuwa da ya kamata su yi mijin ya tafi aiki. Wata mato sai mijin ya ma shirya sai ya tashe ta ya ce mata zai tafi. Wata kuma har mijin ya tafi aiki ma bata sani ba. So mata, if you know you have this behavior, you have to stop it. Saboda yanzu aure ya riga da ya zama, how will I say it? In ba ki ki je waje wata za ta shiga, haka auren ya zama yanzu. So mata yanzu ma sun yi wayo, 'yan mata masu rawan kan nan ma sun yi wayo, daga sun yi aure kankame mijin suke kya. In baki kankame shi ba kuma zan zo in kankame miki shi. Kani ke rawa, wurin sali ne kin biya kyawawa, kolin ta sinariya mai waskawa, hakan ma yansa ni ke rawa, ina maki mai cika kwanin birgewa, isa ko maki yanki na gana kushewa, ke ce tauraruwa kwamin haskawa, ita wanta iya da sai ana wuyawa. Ashe mai kamar su akan aika, duk ya ci ba za ya je barin bar zakka. Hawa mata ku tashi yau ku yi barka, da ce Sadiya yau muke yi mabarka. To ina mata sai ku firfito ku mutaka, Sadiya Haruna sai san barka, mama da Khadija dole uwa ke